wani babban malami in yana karatun alkur'ani kowane ne kai wallahi sai ka shaurare shi kaman kai kwalla amma bakin mutum baki kir kuma yemin shi aka haka الكلباني عادل الكلباني ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون yana cikin manyan limaman da ke sallah makka da tarawih da komai da komai aka zo aka fitar da shi limanci menene ba magana ka bace ba magana ta bace ba to shi kuma yana da mas'ala da ya fitino da ita mas'alan waka duk malaman Saudiya da manyan malaman su baya jin shakkan ko duk abin da aka yi mishi baya fushi kuma baya shakkan kowa baya tsoro kowa kuma akan abin sai da ya murushi ya dariya kowa baya mishi kwarjini ko ya bashi tsoro akan maganar waka a hankali a hankali a hankali har ya zo Allah ya jarrabe shi da gefen shi har haka ba wallahi yana karatu alkurani sai ka kusa yin kwalla da addu'ar tarawih da mene Allah ya hore masa ya ba shi kira'at da kumuriya aka ce yanzu ya koma wasan kwaikwayo ya koma kaza ya ganshi ya sa abin nan yana a'a ba zance yaudara ba ai ba wannan abin ke duk in an tashi magana cikin Saudiyan wani limamin harami ya koma kaza limamin harami ya yi kaza limamin harami ya koma kaza me ake nufi da wannan yawwa abinda ake nufi kenan abinda ake nufi in ba haka ba don canzawa wani sahabi yawan cikin sahabban manzo Allah daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wanda sayyidina Abubakar ya aika su su yaki Musailamatul Kazzab saboda yana azumi yana karatu yana duk ibada da kasan yana yi yafi kowa yi sayyidina Abubakar ya nada shi kaje kai zaka je kai jagoranci a yaki Musailamatul Kazzab da Musailamatul Kazzab Musailama kuma na cikin ni'ima da dukiya da komai da menene sai jawo shi Allah ya raba kowa da talauci da bukata ka zo za a maka kaza za a baka kaza ka ce kaza ka ce manzon Allah ya ce kaza sai kuma ya faɗa Musailama ya bashi abin da zai bashi menene da menene duk waɗancan ibada da kusanci da manzon da ya zubar da su a nan kaga ya canza ya bi duniya ke shi yasa bin duniya din ba a sakaci fa farawa yake yi fa da tawili ake farawa an fahimta in baka saba da abu ba yazo ba za ka yi tsunduma ciki kai haka kai sai ba a'a ba zai yi ba to amma sai ka kana fama tawili kana tawili ai kaza daga tawili sai abin ya zai yi maka sauki shi ka tsunduma a ciki ba ka jin shakka komai kai nisa a ciki تعلم يهود أن في دين shi sa kowane ne kai kana wa'azi ne kana karantarwa ne kana menene da menene kada ka tabbata tsammanin cewa kai masumi ne ko kai ka tsira ke ana nan ana shirye-shirye da komai da komai an yi cikin kasan turai an zo kasashen laraba ana yi da an gaba da kasashen laraba za a zo kasashen haka duk malaman da aka san su shahara suna magana ana shaurare su suna da jama'a sai a je dole sai ka bi abin da ake dole sai ka bi abin da ake ka yadda da addinin musulunci da yahudanci da nasaranci duk da yana ga shi nan ana yi an fahimta to dole sai an zo dole ko a jarabe ka da talauci a kawo kudi a baka ko a yi maka kaza a yi maka kaza ko a yi maka kaza a yi maka kaza an fahimta wadannan hanyoyin da ake bi ana kawo mutane da wadannan hanyoyi ne talauci sha baka kudi da mukami shi yasa kudi mace mukami wa'annan abubuwa guda uku wallahi sai kai taka tsantsan da su in ba haka ba yadda za a yi ka samu addinin ka 100%. Kuɗi, mace, makami, kana son a san ka, kana son a naɗa ka, kana son a ce ku ne. An fahimta?
shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mazi ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsi mar'i sharafa wal mala li dini. Wanda manzo Allah ba wanda zai iya kawo wannan misali ya dauki ma'anar da sai ya girgiza zukatan mutane kamar sai manzo Allah. Garken kimakai aka dauko keke kura zakanya ko menene masu majiya yunwa aka jefa cikin garken. wali zaurika alayka ya garke zai zama babu dabba ɗaya da za a sami ta lafiya an barke cikin wannan an kwakwale da wannan an saki kunne wannan an yanke wannan duk manzo Allah ce in kana bin waɗannan abubuwa guda uku haka addinin ka yake babu wani bangare na addinin ka da ba zai tabu ba fa haka abin da manzo Allah ya faɗa ki babu wani bangare na addinin ka da ba zai tabu ba shi yasa ana neman ka kuɗi dole ka bi kuɗi saboda an talautar da kai ko an kwaɗaita ma jin daɗi. Wani talauci ne wani ba talauci yana so ya ƙara jin daɗi ne dole ya sallama addinin ko wuta zai shiga ba ruwan shi. Wani kuma a turo mishi mata mace, wani kuma mukami za a nada ka kaza za a yi maka kaza za a yi maka kaza. To waɗannan guda uku su ne in ka tsallaka su to za ka tsallake bakin bindiga na karshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, idan yau ka fara zuwa wannan shafi namu mai albarka Islam Hausa TV, kar ka manta ka danna mana subscribing, kuma ka yi mana comment, kuma ka yi liking, sa'annan ka yi sharing, domin yin haka ne zai ƙara ba mu dama mu ci gaba da ɗaura muku waɗansu karatuttuka da tafsirai da waɗansu shirye-shirye na kuma addinin musulunci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kada ku manta da danna mana subscribing. Mun gode. Wassalamu alaikum.